lokacin da mutum zai mutu zai ga abubuwa guda uku tun da yake bai taba ganin tashin hankali ga masu ba. Na farko shine lokacin da zai ido hudu da mala'ikan mutuwa mai daukar ran nan, ba wasa bane maganan haduwa da mala'ikan daukar rai, ba wasa bane. Jigajigan bayan Allah annabawa sun nemi su ga yadda mala'ikan rai ke daukar rai, ba su ji da daɗi ba. Na farko shine annabi Adam, ce yana so ya gani mala'ikan daukar rai yaya suke daukar rai, ce ba za ka iya ba. Ya ce insha Allahu zai iya, a nuna masa. Da ya bayyana gare shi yadda yake daukar ran nan, da ya sume sai da ya kwana 7. Ya ce na gama ba za ka iya ba, kuma wannan ma na zoma ne a yadda muke zoma annabawa, sauki gare ta wannan. Annabi Ibrahim shi kuma ya ce wa mala'ikan daukar rai, ya ce nuna man yadda kake daukar ran mutanen banza. Ya ce ba za ka iya ba. Ya ce insha Allahu zan iya. Ya ce to dan kau da kanka